Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna, kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ka hana a yi ma hakin a Facebook ɗinka. Wannan hanya za mu nuna muku ita ne kai tsaye. Za ka ga wani lokaci kana amfani da Facebook ɗinka normal, kawai sai ka ga an canja ma sunan wannan Facebook ɗin naka, ko kuma an kwace ma shi da zarar ka shiga kawai sai ka ga ya fito. To wannan abin da za mu nuna muku, in Allah ya sa mutum ya yi shi, ba shi da matsala wajen yin hakin. Wasu code ne kwaya 5 zuwa 6 da hukumar Facebook suke bayarwa. Da zarar sun baka wannan code ɗin, babu wanda ya isa ya ma hakin, ko da ya samu password ɗinka na Facebook, ko kuma ya samu Gmail ɗinka in ka sa, ko kuma ya samu lambar wayarka da dai sauransu. Idan kuma mace ce, kaga an canja mata sunanta daga Fatima ya koma Madam Jones ko waye da dai sauransu, to haka za ka ga haka suna ta amfani da wannan damar suna kwamushe muku account. In Allah ya yarda, idan kai wannan abin, babu wanda ya isa ya ma hakin. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna roƙon ka dan Allah ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon kai tsaye. Abin da za ka yi, sai ka zo ka shiga cikin Facebook ɗinka kamar haka. Idan light Facebook kake amfani da shi, za ka shiga. Idan normal Facebook ne, shi ma za ka shiga. Sai ka shiga kamar haka, sai ka jira shi ya bude ma. Bayan ya bude ma, ya kawo ka wannan fuskar, ga wani waje na inda yin ukun nan suke, sai ka zo ka danna su. Bayan ka danna su, zai kawo ka wannan fuskar, sai ka zo ka jawo zuwa ƙasa. za ka ga wani waje inda aka rubuta settings and privacy, sai ka danna shi. Bayan ka danna, zai kawo ka wannan fuskar, sai ka zo ka danna inda aka rubuta settings din nan. Bayan ka danna, ya kawo ka inda aka rubuta settings din nan, zai kawo ka nan wajen. Kai tsaye sai ka zo ka dawo zuwa ƙasa, za ga wani waje inda aka rubuta security and login, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, zai kawo ka wannan fuskar, sai ka dawo zuwa ƙasa. Za ka ga wani waje nan kenan inda aka rubuta two factor authentication. Nan wajen kenan gashi nan sun sa use two factor authentication will ask for a code. If we not an attempted login from or recognizing device of browser, sai ka zo ka danna nan wajen. Abinda suke nufi a nan, ko da mutum ya samu password ɗinka ko lambar wayarka, bai isa ya ma hakin ba, har sai ya samu waɗannan code ɗin da za su baka kwaya 5. Sai ka zo, idan nan wajen select a security mode, sai ka zo. Idan da application kake so a ringa sanar da kai text message idan wani yana so ya kwace ma account ɗinka, shi a wajen authentication app ɗin nan. Idan kuma kana so ya zama na cewa text message za a turo ma, sai ka zo ka danna wajen nan, ga alamar nan ta dawo wajen text message. To sai ka zo ka danna inda aka rubuta continue ɗin nan, nan ta dawo wajen text message. To sai ka zo ka danna inda aka rubuta continue ɗin nan. Bayan ka danna inda aka rubuta continue din nan, sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Gashi nan har yanzu yana loading. To yanzu bayan ya buɗe ma, gashi nan har yanzu yana loading. To yanzu bayan ya buɗe ma, kun ga anan a sama ya sa mana select your phone number. A nan wajen ya ce ka sa lambar wayarka. Idan kuma lambar wayarka bata zo nan ba, sai ka zo ka yi add phone number, ka sa ta. Sai ka zo ka sa lambar wayarka. Idan kuma ta zo ma a nan, ga wata yar alama nan a nan gefen, to sai ka bar ta a kan inda lambar wayar taka take. Kawai sai ka zo ka danna nan wajen inda aka rubuta continue. Bayan ka danna inda aka rubuta continue din nan, sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, a nan zai sa ma enter code. Bayan haka sai ka jira kaɗan, za su turo ma da test na wannan code ɗin da za su baka kai amfani da shi.
Yawwa to mu yanzu ga code din nan sun turo mana, sai mu je mu ɗauko shi. Sai ka zo ka shiga inda mes ɗinka yake kamar haka, sai ka ɗauko wannan test ɗin da suka baka. To yanzu kun ga anan inda aka sa copy ɗin nan, gashi nan sun bamu wannan test ɗin, sai mu danna mu copy ɗin shi. Bayan mun yi copy sai mu koma zuwa baya, zai kawo mana ɗin, sai mu zo mu danna nan ga code ɗin nan ya zo anan, sai mu danna shi. Gashi nan kuna ganin shi kamar haka. Sai mu zo mu danna good ɗin nan, sai mu zo mu danna wajen continue, sai mu jira shi kaɗan ya buɗe mana. A nan wajen inda ya kawo ka nan wajen ya ce ka sa enter password ɗinka da ka buɗe Facebook ɗinka da shi za ka sa a nan wajen, sannan zai yi verifying. Saboda haka password ɗinka na Facebook shi za ka sa a nan wajen. Idan kuma ka manta shi, za mu nuna muku yadda inda za ku je ku canja wannan password ɗin, ku sa wani daban, ko da kun manta password ɗinku na Facebook ɗin. Sai ka zo ka sa naka kamar haka. Sai ka danna continue. Bayan ka danna continue sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma zai kawo ka wannan fuskar. A nan wajen ya riga ya gama verification ɗin code ɗin, sai ka zo ka danna good ɗin nan. Bayan ka danna zai kawo ka nan wajen. A nan wajen inda aka sa security ɗin nan, ko da ka samu wani ya san wannan code ɗin naka da suka turo mara yanzu, sai ka zo ka danna inda aka sa security ɗin nan kamar haka. Zai sa ma turn off ana, sai ka zo ka danna. Idan ka danna zai mai da kai baya wajen text message ɗin su ƙara baka wani code ɗin. Sai kuma nan wajen gashi na recovering code, security code da authentication app, idan da application kai amfani kenan a baya. Wannan kenan shine daman za mu nuna muku. In dai kai wannan babu wanda ya isa ya ma hakin, sai in ya samu wannan code ɗin naka. Kuma ko da ya shiga zai yi ma hakin ɗin ya samu code ɗin naka, akwai wasu lambobi da za su turo ma su ce wani zai yi ma hakin a Facebook ɗinka. Za ka yi sauri kai verifying a ƙara baka wani sabon code ɗin. Saboda haka ko da ka yi wani verifying ɗin ba zai samu damar yi ma wannan ɗin ba. To wannan code ɗin da za su turo ma yana da kyau ka rubuta shi a takarda, ko kuma ka yi screenshot ka ajiye shi a cikin Gmail ɗinka yadda babu wanda zai iya ganin shi, barantane ma har ya samu damar kwamushe ma akawun ɗinka. Nan kuma idan muka koma baya, ko da ka manta password ɗinka na Facebook, sai ka zo ka danna inda aka rubuta login ɗin na change your password. Bayan ka danna shi sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma a nan ga inda aka sa forget password nan, kowa dai ya iya forget password. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta forget password, sai ka forget password ka sa sabon password, sai kuma ka zo ka yi wannan authentication ɗin da muka yanzu. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, muna roƙonka dan Allah da ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.